Yadda Tanimu ya ci Ramsi a garejin gidansu, idan kuka ji labari nan kun san labari ne wanda an cire raini a wurin nan, an cire raini, matarar raini an cire shi, saboda zalmalulun Tanimu ba irin zalmalulun da Ramsi take tunani bane, saboda ta yi mishi ganin ba kauye ne, irin shi ba kauye ne, ba zai iya cinta ba, ko kuma ba zai iya bata abin da ya kamata ba, ko kuma ta dauki kauyawa kawai su ba su iya harkar zalmalulu ba su iya harkar limansi ba, ko ba ku gane ba. To ku ji labari na yadda Tanimu ya ci Ramsi a garejin gidansu. To fa wannan fa labari ne fa na uban gida da yan gida, ko kuma ce na uban gida da yaron gida, ko me ake cewa oho wasu ba ni dai ga labari na zan baku da dumi shi da zafi sa. To masu dai rike zalmalulo a hannu kafin su ji labari na, ni fa ban aika ku ba, ban aika ku cika ji towa kuna yin wannan abubuwa dan ba. I didn't send you guys, okay? So ni ina baku labarin nan ne for source of nishadi, kuma sannan for source of ku ji abubuwan da suke faruwa. After then kuma ku ji yadda zalmalulu yake shiga cikin limal yayi limal yadda ya kamata, okay? Sannan kuma after that ma'aurata sun da su iya amfani da wannan topic din su gyara zamantakewar su, yadda zaki ba mijinki abubuwan da ya kamata, yadda kai kuma oga zaka ba mutum yadda abubuwa suke kamata. To wannan bai kamata a ce wai ana sai na faɗa muku ba. At the end of the day na faɗa wanda yake ɗaukar labari na amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, ni ban yafe mishi ba. Yadda Tanimu ya ci Ramsi a garejin gidansu. Wata ran Tanimu an aiko shi, da aka aiko shi cikin gida ya fita, bayan ya fita sai zai wuce, sai bi ta bayan bakiyat, yana bin ta bayan bakiyat sai ji kamar ana dan nishi ana dan ƙananan nishi haka. Sai Tanimu ya ce kai me zai leƙa, sai ya dan tsaya ya dakata, sai ji kamar ana ta wayyo, ya dan tsaya ya ce kai bari ya faga meye ne yake ta wayyo, sai can yayi kamar zai wuce, sai ji kamar abu ya faɗi a ƙasa. Lekawa shi ke da wuya, ce bari ya je ga me ke faruwa a wannan area din. Yana leka sai ga Ramsi ya ga ta ja paint din ta gefe, ta saka yasa tana ta fingering din kanta da kanta. Sai luma yatsa take cikin abin, kun gane ai, tana ta wasa da shi. Tanimu da ya gani haka sai ya tsaya yayi wa gurin ƙuri da ido, yana ganin abin mamaki. Ke kuma Ramsi baki san wani dawa a garin ake ciki ba, wato abin da baku sani ba shine ashe wayar Ramsi ne ya faɗi ƙasa, sabagen daɗi da abin da take ji. Ashe wannan bidiyo ne da ake kallo na motsa shawa, wanda ba zan kira sunan shi ba, ka kuce na zama irin iska. Shi take kallo tana biya kanta bukata, wato kanninta suna cikin daki, ba za ta iya ta yi a cikin daki ba za ta iya a toilet ba za a gani a cikin gida, shine ta zo gareji ta yi, tunda dai mum and dad an fata, shi ta zo gareji take yi abin ta shiru ta san babu wanda zai fiye zuwa gurin. Kai Tanimu da kaga kayan harka sai ka zuba a guri ido lumi kana kallo. Me Ramsi za ta yi, bari ta juya sai ta ga Tanimu yana kallon gurare. Dama fa akwai takun tsaka tsakanin su, wato irin Ramsi irin yarinya ce irin yar alaji masu rena yan gida din nan. To Tanimu kuma ya kasance a gidan ne wanda a misali ana iya aikan shi ya dan kawo irin, kun gane a irin dan aika ne a gidan, shi ba mai gadi bane, irin da yana driving din baban kuma a ta karshe ya zama irin ana dan mishi wasu aika, ana da bulan abubuwa da yawa, amma still yana driving a gida dan shi Tanimu kenan. Me zai faru? Tanimu da ya zura a wuri ido, Ramsi irin sai kika nuna zaki faske dan nan, ta nuna zaki faske dan nan, sai Tanimu ya nuna mata halin yan duniya, wato su yan kauye ma fa ba ai fa su fa ba wayayyu bane, su wayayyu, ya nuna mata shi fa bai ma gane me take nufi ba. Kawai sai ya matso kusa da ita, sai ya ce me naga kike yi, sai ta ce me ruwanka me kaga nake yi, sai ce abin da naga kike yi nake tambaye ki me kike yi, sai ta ce ina ruwanka, sai ce mata ya kina so ne, sai ta ce me fa, ta ce kai din yadda kake nan jululu me ma zaka iya, sai ce me ma zan iya. Kawai kafin ta ce wani abu, mutumin ka ya saka hannu a rigarta ya kamo nonuwanta, da ya cakko su ya mata irin wata irin matsa. Ai ta Ramsi ta bada labarin nan fa, wato Tanimu fa bata taba jin namijin da iya kama nonuwanta wansli ta ji daɗi, ta ji shi kaman za ta shiɗe ba kaman Tanimu. Yadda ya kama ya haɗa ne da bakin nonuwa, yadda zai gama zurmata. Kawai ba sai ga Ramsi ta manta da kowa da komai ba, kafin ta ce za ta yi magana kawai Tanimu ya cafko bakinta. Yadda ya cafko bakinta a nan dai suka jinguni jikin gini.
ya fara sha. Ita kuma da mutumin ko kun san jewa ta tafi speech 70% tana 70% ne a speech ɗinta already. To dama mai ko ta yi reducing ta fara sauka, wato sha'awan ta ya fara sauka, ga Tanimu ya zo fa ya ƙara kunna ta. A'a ba sai mutum ya riga ta tafi 80 ba, dama tana 70 sai ta ƙara kunna kanta zuwa 80. Tanimu ya fara wasa da yarinyar nan. Tanimu ya nuna ma yarinyar nan yan ƙauye ba ragwaye bane, sannan yan ƙauye ma fa sun iya wasa da matayensu. Yana shan bakinta, yana sumbatar wuyarta, yana gangaro da hannayen shi ta ƙasar nonuwanta, yana wasa da shi, yana shafa mata, yana shafa mata, yana shafa mata. Sai ga mutum ya rika ta kankame Tanimu. Dan yaleluwar rigar shi dama gashi na riga fa ta kusa tsufa. Yadda ta cafko rigar nan sai kuka ji riga ya fara yagewa, saboda dama rigar ta ji jiki gaskiya. Riga ta fara yagewa, amma dai gaskiya ta da yake yana da tsafta, komai yana yin shi clean. Ha'a riga ta fara ƙetara yagewa, me zaka ji? Babu abin da zaka ji sai nishin Tanimu da Ramsi a gareji. Kawai me za a ce, sai ga Tanimu ya daga kafar Ramsi ya saka akan wani dan dakali a gurin, ya dauki ya sassaye sunkuya, ya daga fayintsin ya cire gaba ki daya. Idda ya sunkuya ya daga kafar tanna, ya zumbula bakin sa a gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi abin da Ramsi take faɗa. Wayyo Tani. Tanimu fa sai ta fara kinan shi, wai Tani, wayyo Tani, wai zan mutu, wayyo Allah. Sai sha yake, kusan me da ya sha kamar na minti 3. Next abin da Tanimu ya dauki hannun shi ya fara tambulawa a gurin, sai ba ga Ramsi na hawaye ba. Ramsi na hawaye da kuka take yi. Amma fa kusan me, idan kana namiji baka iya enjoy dan mace ba ko? Bari dan tsaya kafin na cika da bayani. Baka yi enjoy dan mace, matarka misali, kai enjoy dan matar ka ta yi kuka ko mimi, ka ga mace ta tashi maka shiru haka nan anan ko oho, akwai matsala ranka ya dade, aje a gyara position, saboda akwai problem a nan gurin. Saboda da yawa ku majorities din ku da maza, both maza da mata din, kusa wannan abin shine jin daɗin zamantakewa a waje, amma ba ku qualified ɗan kanku yadda zai zamanta cewa akwai distance ɗin fahimta a tsakanin ku. Okay, to wannan is very good and important for you guys, kusan cewa wannan abu ne mai amfani a gare ku. Next thing mai Tanimu zai yi, ya tashi ya sunkuyar da yar mutane, sai ba gashi ta bashi goho ba, ta dafa gini, ya cire ta zuke kawai, sai ga ta nan ta sauko ƙasa zulum. Me za mu gani? Zalmalolin Tanimu ya rikita kowa. Ni hannan ni nan da ɗauko muku labarin a rikice nake, saboda yadda na ga zalmalolin nan ta rikita ne, ta cire min tunani na gaba ke ɗaya da waye ɗaya. Kawai ba ga sai ga Ramsi ba, ya ta ji zalmalola a jikinta, ana cinta. Me za ka ji? Wayo zan mutu, kar ka kashe ni, ranar ba an cire ni. Ya ci yare nan iya ci, ya ci ta. Har tun ana kirga mintuna ana cewa za a kai minti 15 ba aka kai 25. a ba haka ba. Me za mu gani? sai da Tanimu ya minti 49 a cikin yarinyar nan yana cinta, har ta ji ta galabaita. Me ya sake ya zarme fa, da ya kawo ya zubar a waje. Tanimu ma na ce ta Tanimu an yi wayewar zubar da ruwa a waje, ya zubar da shi a waje. Me next abin da zai yi? Ya ce ta zo ta sha mishi, sai ba ga Ramsi ba, ita madama da yake tsohuwar yar hannu ce, kawai ta zo tana sha. Sai tsotsa take, tana ta tsotsa zalmalu. Shi malam Tanimu kan ba sai ya fara rikicewa ba, ya fara ihu shi ma, da ya ga kamar zai kawo fa, sai kawai ya tura Ramsi ta faɗi, ta kwanta ƙasa. Da ta kwanta ƙasa, kawai me zai yi? Ya daga kafafuwan yarinyar mutane. Me zai yi? Ci jikinsa ta yayi tarbaya, babu wanda ya lura. Suka ci juna iya ci, sai da ya mata ci 3 a daidai wannan gurin da ya mata ci 3. Ko san menene? Bari in gaya muku, akwai abubuwan da ban faɗa muku ba a cikin labarin nan, amma bari in gaya muku. Kun ga abin da Tanimu yayi wa Ramsi? Yana da kyau kai wa matarka ne. Kai kuma Tanimu, irin su Tanimu da za su je suna cin yaran 'ya'yan gidayensu is not good. An baka amana ne, ka zo amana. Whatsoever idan yarinyar gidan tana wani harka ne na banza a waje wanda bai kamata ba, kamar yadda ta yi, still ta zo tana jin sha'awa, ta zo mai already kenan, ta riga da ta saba. Duk da dai an cire raini. Okay, sannan ko kuma da kuke rena yaran gidajen ku saboda babanku ne yake biyan su salary whatsoever, kuna ganin kaman waye to ku kiyaya, saboda za a iya miki ci irin na Tanimu da yana Ramsi ba tare da kina ta sani ba.
to anan dai zan kawo muku karshen labari ku ta tsinkaye ne a labari na gaba wanda zai fi wannan zafi insha Allah rabbi. Sannan bye ni ce ta faru kullum yar gayu kasance masu danna mu subscribe kana ku danna sanarwa domin za mu sami shirye-shirye na da na tsara na daura shi. Bye kada ku manta ku commenting akan abin da yake da